ma dai ka zama rajul a cikin gida to ka zama kana duk wanda yake karkashin ka su ne wa'inda kake kiwata ko kin zama mar'a a cikin gida ta yadda zai zama duk wanda suke karkashin ki suna karkashin kiwon ki ko ba haka ba ko kuma ma ibnu hajar ya ce ko kuma ya zama ma ba ka da salin alin kake rajul ne kai amma ba ka da ɗa ba ka da mata ba ka da kowa kai ka zaɓi ka zauna kai kaɗai ya ce to kar ka taɓa ɗaukar cewa wannan hadisin baya aiki a kanka gabanka da Allah maɗaukakin sarki ya baka daga ido da hanci da kunne da harshe da waye da ƙafa da hannu da sauran sassan jikinka har izuwa zuciyarka waɗannan su ne bi martaba kaman a matsayi na me na iyalanka so dole ka kula da su dole ne ka kiyaye su dole ne ka ja su zuwa abin da me inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula dukkan waɗannan Allah bai manta da su ba so kaga kenan mutum asasin ri'aya yana farawa ne daga karan kanshi ma kenan sannan ya auka kan waninsa